Assalamu alaikum ma sauraron mu barkanmu da warhaka sannu mu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. To ina masoya shahararren fim din nan da ake haskawa a tashar Saira Movies wato labari na. Kamar yadda wasu ku da dama suka sani mun dauki tsawon lokaci da dama muna kawo muku sharhi game da wannan kayataccen shiri mai dogon zango wanda ake haskawa a tashar Saira Movies da kuma sauran fina-finai masu dogon zango irin su gidan sarauta a cikin biyu da dai sauransu. Idan ba ku manta ba a satin da ya wuce an tsaya a inda wannan Maryam da Dr. Asiya suna zaune take nuna mata cewa ma'ana dai take mata nuni da ta ba ta damar da ta auri mijinta mai nasara. Duk da ma hakan ta iya yiwuwa in ita tana da ra'ayi akan auren mai nasaran shi bai zama lalle a ce shi yana da ra'ayi ga ma'auranta ba. To kada mu cika ku da surutu ba nan ne kawo mun zo mu dan idan takaitaccen sharhi ne game da kindin labari na kuma da gidan sarauta. Kamar yadda muka lalatar labari na kuka sani labari na fim ne wanda ya yi shura a arewacin Najeriya wanda ya taka muhimmiyar rawar da ba kowane fim ne ya taka ba. Duba da a cikin kankanin lokaci labari na yake samun makallata sama da miliyan ɗaya ko kuma 900,000 da dai sauransu. Kamar yadda kuka sani labari na an faro shi da labarin Sismaiya ma'ana Nafis Abdullahi da Muhammad Lokoman Presdo da dai sauransu wanda farkon fim din tiryan-tiryan kamar ba zai karɓi ba kuma sai Allah cikin ikonsa ya karɓa har ya zo ya kasance ya zagaye ko'ina a arewacin Najeriya wanda fim din har ya ja maganganu da dama biyo bayan wasu malamai da dama sun yi ɗan sharhi game da wannan ƙayataccen shiri. Idan dai wasu ku ba ku manta ba dai a previous labari na da ya wuce na baya labarin yana bada labarin Sumayya ne da mahaifiyarta Hadizan Sima yayin da ta bayyana tana fama da rashin lafiya. Sumayya ita kuma tana yunkurin fafutukar ya za ta yi ta nemo mata kuɗin da za a siya mata magani inda har take zuwa wajen wani mai kemis idan ba ku manta ba. Ta ya zuwa tana kokarin ya taimaka mata da ya ba ta bashin wannan maganin daga baya za ta kawo masa amma dai ya ki yarda. Sai dai yana neman ta bashi dama domin wani aikata wata alfasha kafin ya kasance ya ba ta wannan abu inda dai take ta yi reject din buƙatarsa ta ci gaba da fafutuka. Baya ga takon saka da suke yi da Garzalimi ko shi ma yana yunkurin kusantarta da Lalata inda har ta kai ga ta bar shi haka da murfin tukunya ne. Idan dai ba ku manta ba wannan na bako dan takaitaccen sharhi ne game da labari na wanda ya wuce. Zan iya cewa shekara ɗaya baya da wani abu ko shekara ma biyu inda daga nan aka yi ta takon saka har aka zo in ba ku manta ba har Laila Taku wato Maryam Waziri yayin da Mahmud ya kware mata ta dinga dai kashe masa kuɗi da dai sauransu. To makallata wannan ƙayataccen shiri ko a naku ganin hin kuna ganin mai nasara shin kuna ganin mai nasara zai amince da buƙatar Maryam game da ya auri Dr. Asiya waje mana a comment section. Baya kuma ga haka game da wannan ƙayataccen shiri da ake haskawa hima wanda dan wan labari na ne wato gidan sarauta za ku kalli an ɗauki tsawon lokaci ba a haska muku wannan ƙayataccen shiri ba ma'ana dai sun tafi hutu dai na dan wucin gadi haka domin sake ƙayata muku fim din duba da yanayin yanda kuke matakar buƙatarsa ko kuma kuke bibiyarsa. Menene ƙayata fim? Lokuta da dama a kowane fim da ya kasance da ake saki na series ma'ana fina-finai na masana'antar shirya fina-finai Hausa na Kannywood kuna ta comment kuna tofa albarkacin bakin ku game da wannan shirin fim biyo bayan akwai wasu korafe-korafe ma da na yi bincike na kalla ana yi akan fim din gidan sarauta game da fitaccen jarumi kuma mawaki a masana'antar shirya fina-finai Hausa na Kannywood wato Umar M. Sharif biyo bayan role din da ya taka na ya auri matar kaninsa. Mu mutane da dama sun ha korafi akan wannan role din da ya taka suna ganin ya za a yi a yanda ma'ana fim ake yin sa a madadin ilmantar da mutane kuma ya za a yi su nuna ma'ana su halattar da hin eh za ka iya auren matar kaninka ma'ana in ya sake ta kuma wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. To ni dai a tawo fahimtar kamar kuma yanda na san mamallakin wannan fim Abba Bashir mai shadda da dai wasu sauran mashirya wannan fim kama daga Sayar mai Alinuhu da dai sauransu
suna bincike sosai da kuma yunkurin tacewa fina-finansu ta duba da ma'ana dai ta yadda ba ta yadda za a iya ce ya taɓa darajar addini ko kuma sun nuna sun halatta wani abu wanda ya kasance koma bayan addini. Duk da ma akwai menene ana samun ɗan kurakurai kuma kowane ɗan adam baya rabuwa ma'ana da kuskure, dole wasu abubuwan hiri uzuri haka. Amma dai ina kyauta zaton dai suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen bincikar abubuwa masu tarin yawa kafin ya kasance sun fara aiwatar da fina-finansu. Duba da karsi wani abin da ya ci karo da addininmu na Musulunci, saboda duk abin da kake dole sai ana yi ana duba addini haka, kar kana tafka tana warwarewa. Idan ba ku manta ba, gidan sarauta ya fara da lokacin da aka hasko Ali Nuhu ya fito a mai karamin ƙarfi, kuma mai karamin ƙarfin ma ya kirin dattijo sosai wanda ya dan manyanta kuma har ƙarfinsa ya ƙare. Yayin da yasa wannan Bintu wato Mommy Gombe inda take taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin da sunan Bintu, inda in dai ba ku manta ba akwai lokacin da wannan Abali naku already kun san dai harkar daba kai yaya dai yanda dai Abali dai noma leke ya taho a motarsa yana jin DJ sa yazo ya taho ga Ali Nuhu jiki ya dan manyanta dai bai samu damar rubuɗe masa kofa ba, har ta kai ga ya fito daga motar ya zo ya mare shi a gaban yarsa wato Mommy Gombe, inda ita ma nan take kawai ta yanke shi da mari. Duba da ko a zahiri ba kowa zaka kalli ya taba mahaifinka ba, dan lalacewarsa a ce kuma kai ma ba tare da ka daga musu hannu ba. Inda dai daga ganin aka yi ta takon saga har ma yungurin kashe ta, yayin da matar babansa ta zo ta kada shi gida. To kai dai mu cika muku da surutu. Makalata wannan shiri muna masu baku hakuri, duba da yanayin dan jinkiri da aka dauka ma'ana ba a haska muku wannan fim ba, ku kwantar da hankalinku. Duk wani abu da ya kasance ana yi ko wani jinkiri ana yi ne saboda kuya, kuma ana yi ne saboda kaunar da kuka nuna wannan shiri. Kuma nan ba da dadewa ba muna masu sanar da ku gidan sarauta season 3 episode 1 zai dawo muku da izinin Allah. Mun gode sai ku subscribe dan tashoshin mu domin sanar da ku wasu abubuwa da suka shige muku duhu game da fina-finai masu dogon zango. Ga dukkanin wasu abubuwa kuma da kuke da buƙatar tambaya a kansa ko kuma nema, za ku iya ajiye mana a comment section. Kuma ga waɗanda ya kasance an samu ƙalubale ma'ana mun saka musu wani ɗan shot haka na fin, kuma daga ƙarshe fin ɗin ma'ana bai cika ba, ku yi haƙuri. Ba ma yin hakan domin cutar da wani ko kuma cin mutunci wani ko kuma yin wasu abubuwa, muna yin hakan ne domin za mu ɗora muku fin daga yadda aka tsaya. Kuma sai mu ma'ana ƙarasar muku ma'ana sai mu a ƙarshensa in ya zo kuma sai mu ɗora muku bayani akan yadda na gaba zai kasance da kuma wasu ɗan sanarwarmu. Sakamakon in za mu isar da saƙo bai cika tafiya kai tsaye ga al'umma game da sharhin fina-finai ba tare da ya kasance ka ɗauki hankalinsa da ma'ana fin ɗin ba, to idan ya je kan gaɓar da za ka isar musu da wannan saƙon, to sai ka bayyana ka isar musu da wannan saƙon. Amma wasu suna ƙorafi akan hakan baya musu daɗi, to muna masu baku haƙuri. Ba ma yin hakan domin cutar da wani ko dan wani abu, ma'ana dai muna yin aikinmu ne dai. Don haka muna addu'a Allah ya bawa ƙasarmu zaman lafiya, Allah ya bawa marasa lafiya lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya, iyayenmu da 'yan'uwanmu da ƙannenmu musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya sa sun huta mu wanta mu ta zo Ubangiji ka gafarta mana. Mun gode da kasancewa da mu, ku ci gaba da subscribing ɗin tashoshinmu domin duk wani abu da kuke da buƙata game da series wanda ya shige muku duhu ko wani fim ɗin ma kun rasa ci gabansa wasu abubuwa da dai sauransu, insha Allah za mu warware muku da izinin Ubangiji. Za ku iya ajiye mana bayananku a comment section. Mun gode sai mun ji ku. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. To ina masu ya shahararren fim ɗin nan da ake haskawa a tashar Saira Movies wato labari na. Kamar yadda wasu ku da dama suka sani, mun ɗauki tsawon lokaci da dama muna kawo muku sharhi game da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango wanda ake haskawa a tashar Saira Movies da kuma sauran fina-finai masu dogon zango irin su gidan sarauta a cikin biyu da dai sauransu. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce an tsaya a inda wannan Maryam da Dr. Asiya suna zaune, take nuna mata cewa ma'ana dai take mata nuni da ta ba ta damar da ta auri mijinta mai nasara. Duk da ma hakan ta iya yiwuwa in ita tana da ra'ayi akan auren mai nasaran, shi bai zama lalle a ce shi yana da ra'ayi ga mada aurenta ba.
To, kada mu cika ku da surutu, ba nan ne kamu ba. Mun zo mu dan yi dan takaitaccen sharhi ne game da kundin labari na kuma da gidan sarauta. Kamar yadda muka lantar labari na kuka sani, labari na fim ne wanda ya yi shura a arewacin Najeriya, wanda ya taka muhimmiyar rawar da ba kowane fim ne ya taka ba. Duba da a cikin ƙanƙanin lokaci labari na yake samun makallata sama da miliyan ɗaya ko kuma 900,000 da dai sauransu. Kamar yadda kuka sani, labari na an faro shi da labarin Sisimayya, ma'ana Nafisa Abdullahi da Mahmud Lokman Presdo da dai sauransu, wanda farkon fim ɗin tiryan-tiryan kamar ba zai karɓi ba, kuma sai Allah cikin ikonsa ya karɓa har yanzu ya kasance ya zagaye ko'ina a arewacin Najeriya, wanda fim ɗin har ya ja maganganu da dama. Biyo bayan wasu malamai da dama sun ɗan yi ɗan sharhi game da wannan ƙayataccen shiri. Idan dai wasunku ba ku manta ba dai a previous labari na da ya wuce na baya, labarin yana ba da labarin Sumayya ne da mahaifiyarta Hadizan Sima, yayin da ta bayyana tana fama da rashin lafiya. Sumayya ita kuma tana yunƙurin fafutukarya za ta yi ta nemo mata kuɗin da za a siya mata magani, inda har take zuwa wajen wani mai kemis idan ba ku manta ba. Bayan ya zuwa tana ƙoƙarin ya taimaka mata da ya ba ta bashin wannan maganin, daga baya za ta kawo masa, amma dai ya ƙi yarda. Sai dai yana neman ta ba shi dama domin wani aikata wata alfasha kafin ya kasance ya ba ta wannan abu, inda dai ta ƙi ta yi reject ɗin buƙatarsa, ta ci gaba da fafutuka. Baya ga takon saƙa da suke yi da Garzalimi, ko shi ma yana yunƙurin kusantarta da Lalata, inda har ta kai ga ta bar shi haka da murfin tukunya ne. Idan dai ba ku manta ba, wannan na baku ɗan taƙaitaccen sharhi ne game da labari na wanda ya wuce. Zan iya cewa shekara ɗaya baya da wani abu, ko shekara ma biyu, inda daga nan aka yi ta takon saka har aka zo, in ba ku manta ba, har Sulaila Taku, wato Maryam Waziri, yayin da Mahmud ya kware mata ta dinga dai kashe masa kuɗi da dai sauransu. To, makallata wannan ƙayataccen shiri, ko a naku ganin shin kuna ganin mai nasara, shin kuna ganin mai nasara zai amince da buƙatar Maryam game da ya auri Dr. Asiya? Kwaje mana a comment section. Baya kuma ga haka, game da wannan ƙayataccen shiri da ake haskawa shi ma wanda ɗan wani labari na ne, wato gidan sarauta, za ku kalli an ɗauki tsawon lokaci ba a haska muku wannan ƙayataccen shiri ba, ma'ana dai sun tafi hutu dai na ɗan wucin gadi haka, domin sake ƙayata muku fim ɗin duba da yanayin yadda kuke matuƙar buƙatarsa ko kuma kuke bibiyarsa. Menene ƙayata fim? Lokuta da dama a kowane fim da ya kasance da ake saki na series, ma'ana fina-finai na masana'antar shirya fina-finai Hausa na Kannywood, kuna ta comment, kuna tofa albarkacin bakin ku game da wannan shirin fim. Biyo bayan akwai wasu ƙorafe-ƙorafe ma da na yi bincike na kalla ana yi a kan fim ɗin gidan sarauta, game da fitaccen jarumi kuma mawaƙi a masana'antar shirya fina-finai Hausa na Kannywood, wato Umar M. Sharif. Biyo bayan rol ɗin da ya taka na ya auri matar ƙaninsa, mutane da dama sun sha ƙorafi a kan wannan rol ɗin da ya taka, suna ganin ya za a yi a yadda ma'ana fin ake yin sa a madadin ilmantar da mutane, kuma ya za a yi su nuna ma'ana su halartar da fin za ka iya auren matar ƙaninka, ma'ana in ya sake ta kuma wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. To, ni daidai a tawo fahimtar, kamar kuma yadda na san mamallakin wannan fin, Abba Bashir Mai Shadda da dai wasu sauran mashirya wannan fim, kama daga Sayar Mai Alinuhu da dai sauransu, suna bincike sosai da kuma yunƙurin tacewa fina-finansu ta duba da ma'ana dai ta yadda ba ta yadda za a ce ya taɓa darajar addini, ko kuma sun nuna sun halatta wani abu wanda ya kasance koma bayan addini. Duk da ma a komi ne ana samun ɗan kurakurai, kuma kowane ɗan adam baya rabuwa ma'ana da kuskure, dole wasu abubuwan heri uzuri haka. Amma dai ina kyauta zaton dai suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen bincikar abubuwa masu tarin yawa kafin ya kasance sun fara aiwatar da fina-finansu. Duba da karsi wani abin da ya ci karo da addininmu na musulunci, saboda duk abin da kake dole sai ana yi ana duba addini haka, har kana tafka tana warwarewa. Idan ba ku manta ba, gidan sarauta ya fara da lokacin da aka hasko Alinuhu ya fito a mai ƙaramin ƙarfi, kuma mai ƙaramin ƙarfin ma ya kirin da tizo sosai, wanda ya ɗan manyanta kuma har ƙarfinsa ya ƙare, yayin da
wannan Bintu wato Moni Gombe, inda take taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin da sunan Bintu. Inda indai ba ku manta ba, akwai lokacin da wannan Abali na ku already kun san dai harkar da ba kai yaya dai, yanda dai Abali dai noma yake, ya taho a motarsa yana jin DJ'n sa ya zo ya taho ga Ali Nuhu jiki ya dan manyanta dai, bai samu damar rubuɗe masa kofa ba, har ta kai ga ya fito daga motar ya zo ya mare shi a gaban ƴarsa wato Momi Gombe, inda ita ma nan take kawai ta yanke shi da mari. Duba da ko a zahiri ba kowa zaka kalli ya taɓa mahaifinka ba, don lalacewarsa a ce kuma kai ma ba tare da ka ɗaga musu hannu ba. Inda dai daga ganin aka yi ta takon saga har ma yunƙurin kashe ta, yayin da matar babansa ta zo ta kaɗa shi gida. To kai dai mu cika muku da surutu. Makalata wannan shiri muna masu baku haƙuri, duba da yanayin ɗan jinkiri da aka ɗauka, ma'ana ba a haska muku wannan fim ba, ku kwantar da hankalinku. Duk wani abu da ya kasance ana yi ko wani jinkiri ana yi ne saboda kuya, kuma ana yi ne saboda ƙaunar da kuka nuna wannan shiri. Kuma nan ba da daɗewa ba muna masu sanar da ku gidan sarauta season 3 episode 1 zai dawo muku da izinin Allah. Mun gode sai ku subscribe ɗin tashoshinmu domin sanar da ku wasu abubuwa da suka shige muku duhu game da fina-finai masu dogon zango. Ga dukkanin wasu abubuwa kuma da kuke da buƙatar tambaya a kansa ko kuma nema, za ku iya ajiye mana a comment section. Kuma ga waɗanda ya kasance an samu ƙalubale, ma'ana mun saka musu wani ɗan shot haka na fin, kuma daga ƙarshe fin ɗin ma'ana bai cika ba, ku yi haƙuri. Ba ma yin hakan domin cutar da wani ko kuma cin mutuncin wani ko kuma yin wasu abubuwa, muna yin hakan ne domin za mu ɗora muku fin daga yadda aka tsaya. Kuma sai mu ma'ana ƙarasar muku, ma'ana sai mu a ƙarshensa in ya zo kuma sai mu ɗora muku bayani a kan yadda na gaba zai kasance da kuma wasu ɗan sanarwarmu. Sakamakon in za mu isar da saƙo bai cika tafiya kai tsaye ga al'umma game da sharhin fina-finai ba, ba tare da ya kasance ka ɗauki hankalinsa da ma'ana fin ɗin ba. To idan ya je kan gaɓar da za ka isar musu da wannan saƙon, to sai ka bayyana ka isar musu da wannan saƙon. Amma wasu suna ƙorafi a kan hakan baya musu daɗi. To muna masu baku haƙuri, ba ma yin hakan domin cutar da wani ko dan wani abu, ma'ana dai muna yin aikinmu ne dai. Don haka muna addu'a Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya, Allah ya ba wa marasa lafiya lafiya, mu ma da muke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya, iyayenmu da 'yan'uwanmu da ƙannenmu musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya sa sun huta mu, wanta mu ta zo Ubangiji ka gafarta mana. Mun gode da kasancewa da mu. Ku ci gaba da subscribing ɗin tashoshinmu domin duk wani abu da kuke da buƙata game da series wanda ya shige muku duhu, ko wani fim ɗin ma kun rasa ci gaban sa, wasu abubuwa dai da dai sauransu, insha Allah za mu warware muku da izinin Ubangiji. Za ku iya ajiye mana bayananku a comment section. Mun gode sai mun ji ku. Assalamu alaikum ma sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. To ina masoya shahararren fim ɗin nan da ake haskawa a tashar Saira Movies, wato labari na. Kamar yadda wasunku da dama suka sani, mun ɗauki tsawon lokaci da dama muna kawo muku sharhi game da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango wanda ake haskawa a tashar Saira Movies, da kuma sauran fina-finai masu dogon zango irin su gidan sarauta a cikin biyu da dai sauransu. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce an tsaya a inda wannan Maryam da Dr. Asiya suna zaune, take nuna mata cewa, ma'ana dai take mata nuni da ta ba ta damar da ta auri mijinta mai nasara. Duk da ma hakan ta iya yiwuwa, in ita tana da ra'ayi akan auren mai nasaran, shi bai zama lalle a ce shi yana da ra'ayi ga mada aurenta ba. To kada mu cika ku da surutu, ba nan ne kamu ba, mun zo mu ɗan yi ɗan takaitaccen sharhi ne game da filin labari na kuma da gidan sarauta. Kamar yadda makallatan labari na kuka sani, labari na fim ne wanda ya yi shura a arewacin Najeriya, wanda ya taka muhimmiyar rawa da ba kowane fim ne ya taka ba. Duba da a cikin ƙanƙanin lokaci labari na yake samun makallata sama da miliyan ɗaya ko kuma 900,000 da dai sauransu. Kamar yadda kuka sani, labari na an faro shi da labarin Sisumayya, ma'ana Nafisa Abdullahi da Mahmud Lokman Presdo da dai sauransu, wanda farkon fim ɗin tiryan-tiryan kamar ba zai karɓi ba, kuma sai Allah cikin ikonsa ya karɓa har ya zo ya kasance ya zagaye ko'ina a arewacin Najeriya, wanda fim ɗin har ya ja maganganu da dama, biyo bayan wasu malamai da dama sun ɗan yi ɗan sharhi game da wannan ƙayataccen shiri.
Idan dai wasun ku ba ku manta ba dai a previous labari na da ya wuce na baya, labarin yana ba da labarin Sumayya ne da mahaifiyarta Hadizan Sima, yayin da ta bayyana tana fama da rashin lafiya. Sumayya ita kuma tana yunkurin fafutukar ya za ta yi ta nemo mata kuɗin da za a siya mata magani, inda har take zuwa wajen wani mai kemis idan ba ku manta ba. Bayan ya zuwa tana ƙoƙarin ya taimaka mata da ya bata bashin wannan maganin, daga baya za ta kawo masa, amma dai ya ƙi yarda. Sai dai yana neman ta ba shi dama domin wani aikata wata alfasha kafin ya kasance ya bata wannan abu, inda dai ta yi reject ɗin buƙatarsa, ta ci gaba da fafutuka. Baya ga takon saƙa da suke yi da Garzali Miko, shi ma yana yunƙurin kusantar ta da Lalata, inda har ta kai ga ta bar shi haka da murfin tukunya ne. Idan dai ba ku manta ba, wannan na bako ɗan taƙaitaccen sharhi ne game da labari na wanda ya wuce. Zan iya cewa shekara ɗaya baya da wani abu, ko shekara ma biyu, inda daga nan aka yi ta takon saƙa har aka zo, in ba ku manta ba, har sai Laila Taku, wato Maryam Waziri, yayin da Mahmud ya kware mata, ta dinga dai kashe masa kuɗi dai da dai sauransu. To makallata wannan ƙayataccen shiri, ko a naku ganin shin kuna ganin mai nasara, shin kuna ganin mai nasara zai amince da buƙatar Maryam game da ya auri Dr. Asiya? Kwaje mana a comment section. Baya kuma ga haka, game da wannan ƙayataccen shiri da ake haskawa, shi ma wanda ɗan wani labari na ne, wato gidan sarauta, za ku kalli an ɗauki tsawon lokaci ba a haska muku wannan ƙayataccen shiri ba. Ma'ana dai sun tafi hutu dai na ɗan wucin gadi haka, domin sake ƙayata muku fim ɗin, duba da yanayin yadda kuke matuƙar buƙatarsa ko kuma kuke bibiyarsa. Menene ƙayata fim? Lokuta da dama a kowane fim da ya kasance da ake saki na series, ma'ana fina-finai na masana'antar shirya fina-finai Hausa na Kannywood, kuna ta comment, kuna tofa albarkacin bakin ku game da wannan shirin fim. Biyo bayan akwai wasu ƙorafe-ƙorafe ma da na yi bincike na kalla ana yi akan fim ɗin Gidan Sarauta, game da fitaccen jarumi kuma mawaƙi a masana'antar shirya fina-finai Hausa na Kannywood, wato Umar M. Sharif. Biyo bayan role ɗin da ya taka na ya auri matar ƙaninsa, to mutane da dama sun yi ƙorafi akan wannan role ɗin da ya taka, suna ganin ya za a yi a yanda ma'ana fin ake yin sa a madadin ilmantar da mutane, kuma ya za a yi su nuna ma'ana su halartar da fin, eh za ka iya auren matar ƙaninka, ma'ana in ya sake ta kuma wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. To ni dai a tawo fahimtar, kamar kuma yadda na san mamallakin wannan fin Abba Bashir Mai Shadda da dai wasu sauran mashirya wannan fim, kama daga Sahir Mai Ali Nuhu da dai sauransu, suna bincike sosai da kuma yunkurin tacewa fina-finansu, ta duba da ma'ana dai ta yadda ba ta yadda za a iya ce ya taɓa darajar addini, ko kuma sun nuna sun halatta wani abu wanda ya kasance koma bayan addini. Duk da ma a komi ne ana samun ɗan kurakurai, kuma kowane ɗan adam baya rabuwa ma'ana da kuskure, dole wasu abubuwan heri uzuri haka. Amma dai ina kyautar zaton dai suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen bincikar abubuwa masu tarin yawa kafin ya kasance sun fara aiwatar da fina-finansu. Duba da karsi wani abin da ya ci karo da addininmu na Musulunci, saboda duk abin da kake dole sai ana yi ana duba addini haka, har kana tafka tana warwarewa. Idan ba ku manta ba, Gidan Sarauta ya fara da lokacin da aka hasko Ali Nuhu ya fito a mai ƙaramin ƙarfi, kuma mai ƙaramin ƙarfin ma ya kirin dattijo sosai wanda ya ɗan manyanta kuma har ƙarfinsa ya ƙare, yayin da yasa wannan Bintu, wato Momi Gombe, inda take taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin da sunan Bintu. Inda in dai ba ku manta ba, akwai lokacin da wannan Abale, naku already kun san dai harkar daba kai yaya yanda dai Abale dai noma yake, ya taho a motarsa yana jin DJ-sa ya zo ta hamu, ga Ali Nuhu jiki ya ɗan manyanta dai bai samu damar buɗe masa ƙofa ba, har ta kai ga ya fito daga motar ya zo ya mare shi a gaban ƴarsa, wato Momi Gombe, inda ita ma nan take kawai ta yanke shi da mari. Duba da ko a zahiri ba kowa za ka kalli ya taɓa mahaifinka ba, don lalacewarsa a ce kuma kai ma ba tare da ka ɗaga musu hannu ba. Inda dai daga ganin aka yi ta takon saƙa har ma yunƙurin kashe ta, yayin da matar babansa ta zo ta kaɗa shi gida. To kai dai mu cika muku da surutu. Makallata wannan shiri, muna masu baku haƙuri, duba da yanayin ɗan jinkiri da aka ɗauka, ma'ana ba a haska muku wannan fim ba, ku kwantar da hankalinku. Duk wani abu da ya kasance
ana yi ko wani jinkiri ana yi ne saboda kuya, kuma ana yi ne saboda kaunar da kuka nuna wannan shiri. Kuma nan ba da dadewa ba, muna masu sanar da ku gidan sarauta season 3 episode 1 zai dawo muku da izinin Allah. Mun gode sai ku subscribe dan tashoshin mu domin sanar da ku wasu abubuwa da suka shige muku duhu game da fina-finai masu dogon zango. Ga dukkanin wasu abubuwa kuma da kuke da bukatar tambaya a kansa ko kuma nema, za ku iya ajiye mana a comment section. Kuma ga waɗanda ya kasance an samu kalubale, ma'ana mun saka musu wani dan shot haka na fin, kuma daga ƙarshe fin din ma'ana bai cika ba, ku yi hakuri. Ba ma yin hakan domin cutar da wani ko kuma cin mutunci wani ko kuma yin wasu abubuwa, muna yin hakan ne domin za mu dora muku fin daga yadda aka tsaya, kuma sai mu ma'ana karasar muku, ma'ana sai mu a ƙarshensa in ya zo kuma sai mu dora muku bayani akan yadda na gaba zai kasance da kuma wasu dan sanarwar mu. Sakamakon in za mu isar da sako bai cika tafiya kai tsaye ga al'umma game da sharhin fina-finai ba, ba tare da ya kasance ka ɗauki hankalinsa da ma'ana fin ɗin ba. To idan ya je kan gabar da za ka isar musu da wannan sakon, to sai ka bayyana ka isar musu da wannan sakon. Amma wasu suna korafi akan hakan baya musu daɗi, to muna masu ba ku haƙuri. Ba ma yin hakan domin cutar da wani ko dan wani abu, ma'ana dai muna yin aikinmu ne dai. Don haka muna addu'a Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya, Allah ya ba wa marasa lafiya lafiya, mu ma da muke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya, iyayenmu da 'yan'uwanmu da ƙannenmu musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya sa sun huta mu, wanta mu ta zo Ubangiji ka gafarta mana. Mun gode da kasancewa da mu, ku ci gaba da subscribing ɗin tashoshin mu domin duk wani abu da kuke da bukata game da series wanda ya shige muku duhu, ko wani fim din ma kun rasa ci gaban sa, wasu abubuwa da dai sauransu, insha Allah za mu warware muku da izinin Ubangiji. Za ku iya ajiye mana bayananku a comment section. Mun gode sai mun jiku. Assalamu alaikum ma sauraron mu, barkamu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. To ina masoya shahararren fim din nan da ake haskawa a tashar Saira Movies, wato labari na. Kamar yadda wasu ku da dama suka sani, mun dauki tsawon lokaci da dama muna kawo muku sharhi game da wannan kayataccen shiri mai dogon zango wanda ake haskawa a tashar Saira Movies, da kuma sauran fina-finai masu dogon zango irin su gidan sarauta a cikin biyu da dai sauransu. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce an tsaya a inda wannan Maryam da Dr. Asiya suna zaune, take nuna mata cewa, ma'ana dai take mata nuni da ta ba ta damar da ta auri mijinta mai nasara. Duk da ma hakan ta iya yiwuwa, in ita tana da ra'ayi akan auren mai nasara, shi bai zama lalle a ce shi yana da ra'ayi ga mada aurenta ba. To kada mu cika ku da surutu, ba nan ne kamu ba, mun zo mu ɗan yi ɗan takaitaccen sharhi ne game da fim labari na kuma da gidan sarauta. Kamar yadda muka lantar labari na kuka sani, labari na fim ne wanda ya yi shura a arewacin Najeriya, wanda ya taka muhimmiyar rawar da ba kowane fim ne ya taka ba. Duba da a cikin ƙanƙanin lokaci labari na yake samun makallata sama da miliyan ɗaya ko kuma 900,000 da dai sauransu. Kamar yadda kuka sani, labari na an faro shi da labarin Sismayya, ma'ana Nafisa Abdullahi da Muhammadu Lokman Presdo da dai sauransu, wanda farkon fim ɗin tiryan-tiryan kamar ba zai karɓi ba, kuma sai Allah cikin ikonsa ya karɓa har ya zo ya kasance ya zagaye ko'ina a arewacin Najeriya, wanda fim ɗin har ya ja maganganu da dama biyo bayan wasu malamai da dama sun ɗanyi ɗan sharhi game da wannan ƙayataccen shiri. Idan dai wasunku ba ku manta ba dai, a previous labari na da ya wuce na baya, labarin yana ba da labarin Sumayya ne da mahaifiyarta Hadizan Sima, yayin da ta bayyana tana fama da rashin lafiya. Sumayya ita kuma tana yunkurin fafutukar ya za ta yi ta nemo mata kuɗin da za a siya mata magani, inda har take zuwa wajen wani mai kemis idan ba ku manta ba, bayan ya zuwa tana ƙoƙarin ya taimaka mata da ya ba ta bashin wannan maganin daga baya za ta kawo masa, amma dai ya ƙi yarda, sai dai yana neman ta bashi dama domin wani aikata wata alfasha kafin ya kasance ya ba ta wannan abu, inda dai ta yi rejectin nan buƙatarsa ta ci gaba da fafutuka. Baya ga takon saƙa da suke yi da Garzali Miko, shi ma yana yunkurin kusantarta da Lalata, inda har ta kai ga ta bar shi haka da murfin tukunya ne. Idan dai ba ku manta ba, wannan na ba ku ɗan taƙaitaccen sharhi ne game da labari na wanda ya wuce. Zan iya cewa shekara ɗaya baya da wani abu, ko shekara ma biyu, inda daga nan aka yi ta takon saƙa
har aka zo in ba ku manta ba har sai Laila ta ku wato Maryam Waziri, yayin da Mahmud ya kware mata ta dinga dai kashe masa kuɗi da dai sauransu. To makallata wannan ƙayataccen shiri, ko a naku ganin hin kuna ganin mai nasara, shin kuna ganin mai nasara zai amince da buƙatar Maryam game da ya auri Dr. Asiya? Waje mana a comment section. Baya kuma ga haka, game da wannan ƙayataccen shiri da ake haskawa hima wanda dan wan labari na ne wato gidan sarauta, za ku kalli an ɗauki tsawon lokaci ba a haska muku wannan ƙayataccen shiri ba, ma'ana dai sun tafi hutu dai na ɗan wucin gadi haka, domin sake ƙayata muku fim ɗin duba da yanayin yanda kuke matuƙar buƙatarsa ko kuma kuke bibiyarsa. Menene ƙayata fim? Lokuta da dama a kowane fim da ya kasance da ake saki na series, ma'ana fina-finai na masana'antar shirya fina-finai Hausa na Kano, kuna ta comment kuna tofa albarkacin bakin ku game da wannan shirin fim. Biyo bayan akwai wasu ƙorafe-ƙorafe ma da na yi bincike na kalla ana yi akan fim din gidan sarauta game da fitaccen jarumi kuma mawaƙi a masana'antar shirya fina-finai Hausa na Kano, wato Umar M. Sharif. Biyo bayan role ɗin da ya taka na ya auri matar ƙaninsa, mutane da dama sun ha ƙorafi akan wannan role ɗin da ya taka, suna ganin ya za a yi a yanda ma'ana fin ake yin sa a madadin ilmantar da mutane, kuma ya za a yi su nuna ma'ana su halartar da fin eh za ka iya auren matar ƙaninka, ma'ana in ya sake ta kuma wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. To ni daidai a tawo fahimtar, kamar kuma yadda na san mamallakin wannan fin Abba Bashir Mai Shadda da dai wasu sauran mashirya wannan fim, kama daga Sayarmi Alinuhu da dai sauransu, suna bincike sosai da kuma yunkurin tacewa fina-finansu ta duba da ma'ana dai ta yadda ba ta yadda za a iya ce ya taɓa darajar addini ko kuma sun nuna sun halatta wani abu wanda ya kasance koma bayan addini. Duk da ma a ko menene ana samun ɗan kurakurai, kuma kowane ɗan adam baya rabuwa ma'ana da kuskure, dole wasu abubuwan heri uzuri haka, amma dai ina kyauta zaton dai suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen bincikar abubuwa masu tarin yawa kafin ya kasance sun fara aiwatar da fina-finansu, duba da karsi wani abin da ya ci karo da addininmu na musulunci, saboda duk abin da kake dole sai ana yi ana duba addini haka har kana tafka tana warwarewa. Idan ba ku manta ba, gidan sarauta ya fara da lokacin da aka hasko Alinuhu ya fito a mai ƙaramin ƙarfi, kuma mai ƙaramin ƙarfin ma kirin da tijo sosai wanda ya ɗan manyanta kuma har ƙarfinsa ya ƙare, yayin da yasa wannan Bintu wato Momi Gombe inda take taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin da sunan Bintu, inda indai ba ku manta ba akwai lokacin da wannan Abali naku already kun san dai harkar da ba kai yanda dai Abali dai noma leke ya taho a motarsa yana jin DJ-sa ya zo ya taho ga Alinuhu jiki ya ɗan manyanta dai bai samu damar buɗe masa kofa ba, har ta kai ga ya fito daga motar ya zo ya mare shi a gaban ƴarsa wato Momi Gombe, inda ita ma nan take kuwa ta yanke shi da mari, duba da ko a zahiri ba kowa za ka kalli ya taɓa mahaifinka ba, don lalacewarsa a ce kuma kai ma ba tare da ka ɗaga masa hannu ba, inda dai da ganin aka yi ta takon saga har ma yunƙurin kashe ta, yayin da matar babansa ta zo ta kaɗa shi gida. To kai dai mu cika muku da surutu. Makallata wannan shiri, muna masu baku haƙuri, duba da yanayin ɗan jinkiri da aka ɗauka, ma'ana ba a haska muku wannan fim ba, ku kwantar da hankalinku, duk wani abu da ya kasance ana yi ko wani jinkiri ana yi ne saboda kuya, kuma ana yi ne saboda ƙaunar da kuka nuna wannan shiri, kuma nan ba da daɗewa ba muna masu sanar da ku gidan sarauta season 3 episode 1 zai dawo muku da izinin Allah. Mun gode sai ku subscribe ɗin tashoshinmu domin sanar da ku wasu abubuwa da suka shige muku duhu game da fina-finai masu dogon zango. Ga dukkanin wasu abubuwa kuma da kuke da buƙatar tambaya a kansa ko kuma nema, za ku iya ajiye mana a comment section. Kuma ga waɗanda ya kasance an samu ƙalubale, ma'ana mun saka musu wani ɗan shot haka na fin, kuma daga ƙarshe fin ɗin ma'ana bai cika ba, ku yi haƙuri, ba ma yin hakan domin cutar da wani ko kuma cin mutuncin wani ko kuma yin wasu abubuwa, muna yin hakan ne domin za mu ɗora muku fin daga yadda aka tsaya, kuma sai mu ma'ana ƙarasar muku ma'ana sai mu a ƙarshensa in ya zo kuma sai mu ɗora muku bayani akan yadda na gaba zai kasance da kuma wasu ɗan sanarwarmu, sakamakon in za mu isar da saƙo bai cika tafiya kai tsaye ga al'umma game da sharhin fina-finai ba,
ba tare da ya kasance ka ɗauki hankalinsa da ma'ana fin ɗin ba, to idan ya je kan gaɓar da za ka isar musu da wannan saƙon, to sai ka bayyana ka isar musu da wannan saƙon. Amma wasu suna ƙorafi akan hakan, baya musu daɗi, to muna masu ba ku haƙuri, ba ma yin hakan domin cutar da wani ko dan wani abu, ma'ana dai muna yin aikinmu ne dai. Don haka muna addu'a Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya, Allah ya ba wa marasa lafiya lafiya, mu ma da muke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya, iyayenmu da 'yan'uwanmu da ƙannenmu musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya sa sun huta mu, wanta mu ta zo, Ubangiji ka gafarta mana. Mun gode da kasancewa da mu, ku ci gaba da subscribing ɗin tashoshin mu, domin duk wani abu da kuke da bukata game da series wanda ya shige muku duhu, ko wani film ma kun rasa ci gaban sa, wasu abubuwa da dai sauransu, insha Allah za mu warware muku da izinin Ubangiji. Za ku iya ajiye mana bayananku a comment section. Mun gode, sai mun ji ku. Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. To ina masoya shahararren film din nan da ake haskawa a tashar Sayra Movies, wato labari na. Kamar yadda wasunku da dama suka sani, mun ɗauki tsawon lokaci da dama muna kawo muku sharhi game da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango wanda ake haskawa a tashar Sayra Movies, da kuma sauran fina-finai masu dogon zango irin su Gidan Sarauta, A Cikin Biyu da dai sauransu. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce an tsaya a inda wannan Maryam da Dr. Asiya suna zaune, take nuna mata cewa, ma'ana dai take mata nuni da ta ba ta damar da ta auri mijinta mai nasara. Duk da ma hakan ta iya yiwuwa, in ita tana da ra'ayi akan auren mai nasaran, shi bai zama lalle a ce shi yana da ra'ayi ga mada aurenta ba. To kada mu cika ku da surutu, ba nan ne kamu ba, mun zo mu ɗan yi ɗan takaitaccen sharhi ne game da filin labari na kuma da Gidan Sarauta. Kamar yadda muka lantar labari na, kuka sani labari na fin ne wanda ya yi shura a arewacin Najeriya, wanda ya taka muhimmiyar rawar da ba kowane fin ne ya taka ba. Duba da a cikin ƙanƙanin lokaci labari na yake samun makallata sama da miliyan ɗaya ko kuma 900,000 da dai sauransu. Kamar yadda kuka sani, labari na an faro shi da labarin Sismayya, ma'ana Nafisa Abdullahi da Muhammadu Lokman Presdo da dai sauransu, wanda farkon fim ɗin tiryan-tiryan kamar ba zai karɓi ba, kuma sai Allah cikin ikonsa ya karɓa, har ya zo ya kasance ya zagaye ko'ina a arewacin Najeriya, wanda fim ɗin har ya ja maganganu da dama, biyo bayan wasu malamai da dama sun yi ɗan sharhi game da wannan ƙayataccen shiri. Idan dai wasunku ba ku manta ba dai, a previous labari na da ya wuce na baya, labarin yana ba da labarin Sumayya ne da mahaifiyarta Hadizan Sima, yayin da ta bayyana tana fama da rashin lafiya. Sumayya ita kuma tana yunƙurin fafutukar ya za ta yi ta nemo mata kuɗin da za a siya mata magani, inda har take zuwa wajen wani mai kemis idan ba ku manta ba. Bayan ya zuwa tana ƙoƙarin ya taimaka mata da ya ba ta bashin wannan maganin, daga baya za ta kawo masa, amma dai ya ƙi yarda, sai dai yana neman ta bashi dama domin wani aikata wata alfasha kafin ya kasance ya ba ta wannan abu, inda dai take ta yi reject ɗin buƙatarsa, ta ci gaba da fafutuka. Baya ga takon saƙa da suke yi da Garzali Miko, shi ma yana yunƙurin kusantarta da Lalata, inda har ta kai ga ta bar shi haka da murfin tukunya ne. Idan dai ba ku manta ba, wannan na ba ku ɗan taƙaitaccen sharhi ne game da labari na wanda ya wuce. Zan iya cewa shekara ɗaya baya da wani abu, ko shekara ma biyu, inda daga nan aka yi ta takon saƙa har aka zo, in ba ku manta ba, har su Laila Taku, wato Maryam Waziri, yayin da Mahmud ya kware mata, ta dinga dai kashe masa kuɗi dai da dai sauransu. To makallata wannan ƙayataccen shiri, ko a naku ganin hin kuna ganin mai nasara, shin kuna ganin mai nasara zai amince da buƙatar Maryam game da ya auri Dr. Asiya? Kwaje mana a comment section. Baya kuma ga haka, game da wannan ƙayataccen shiri da ake haskawa, shi ma wanda ɗan wani labari na ne, wato Gidan Sarauta, za ku kalli an ɗauki tsawon lokaci ba a haska muku wannan ƙayataccen shiri ba, ma'ana dai sun tafi hutu dai na ɗan wucin gadi haka, domin sake ƙayata muku fim ɗin, duba da yanayin yadda kuke matuƙar buƙatarsa ko kuma kuke bibiyarsa. Menene ƙayata fim? Lokuta da dama a kowane fim da ya kasance da ake saki na series, ma'ana fina-finai na masana'antar shirya fina-finai Hausa na Kannywood, kuna ta comment, kuna tofa albarkacin bakinku game da wannan shirin fim. Biyo bayan a
biyo bayan akwai wasu korafe-korafe ma da na yi bincike na kalla ana yi akan fim gidan sarauta game da fitaccen jarumi kuma mawaki a masana'antar shida fina-finan Hausa na Kainu Hido, wato Umar M. Sharif. Biyo bayan rol ɗin da ya taka na ya auri matar ƙaninsa, mutane da dama sun ha korafi akan wannan rol ɗin da ya taka, suna ganin ya za a yi a yanda ma'ana fim ake yin sa a madadin ilmantar da mutane, kuma ya za a yi su nuna ma'ana su halartar da fim ɗin za ka iya auren matar ƙaninka, ma'ana in ya sake ta kuma wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. To ni daidai a tawo fahimtar kamar kuma yadda na san mamallakin wannan fim Abba Bashir Mai Shadda da dai wasu sauran mashirya wannan fim kama daga Sayar Mai Alinuhu da dai sauransu, suna bincike sosai da kuma yunƙurin tacewa fina-finansu ta duba da ma'ana dai ta yadda ba ta yadda za a iya ce ya taɓa darajar addini ko kuma sun nuna sun halatta wani abu wanda ya kasance koma bayan addini, duk da ma a ko menene ana samun ɗan kurakurai kuma kowane ɗan adam baya rabuwa ma'ana da kuskure, dole wasu abubuwan heri uzuri haka, amma dai ina kyauta zaton dai suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen bincikar abubuwa masu tarin yawa kafin ya kasance sun fara aiwatar da fina-finansu, duba da karsi wani abin da ya ci karo da addininmu na Musulunci, saboda duk abin da kake dole sai ana yi ana duba addini haka har kana tafka tana warwarewa. Idan ba ku manta ba, gidan sarauta ya fara da lokacin da aka hasko Ali Nuhu ya fito a mai ƙaramin ƙarfi, kuma mai ƙaramin ƙarfin ma kirin dattijo sosai wanda ya ɗan manyanta kuma har ƙarfinsa ya ƙare, yayin da ƴarsa wannan Bintu wato Mummy Gombe inda take taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin da sunan Bintu, inda in dai ba ku manta ba akwai lokacin da wannan Abali naku already kun san dai harkar daba kai yaya dai yanda dai Abala dai noma leke ya taho a motarsa yana jin DJ sa yazo ya taho ga Ali Nuhu jiki ya dan manyanta dai bai samu damar bude masa kofa ba, har ta kai ga ya fito daga motar ya zo ya mare shi a gaban ƴarsa wato Mummy Gombe, inda ita ma nan take ko ta yanke shi da mari, duba da ko a zahiri ba kowa zaka kalli ya taba mahaifinka ba dan lalacewarsa a ce kuma kai ma ba tare da ka daga masa hannu ba, inda dai da ganin aka yi ta takon saga har ma yin gurin kashe ta, yayin da matar babansa ta zo ta kada shi gida. To kada mu cika muku da surutu, makalata wannan shiri muna masu baku hakuri, duba da yanayin dan jinkiri da aka dauka ma'ana ba a haska muku wannan fim ba, ku kwantar da hankalinku, duk wani abu da ya kasance ana yi ko wani jinkiri ana yi ne saboda kuya, kuma ana yi ne saboda ƙaunar da kuka nuna wannan shiri, kuma nan ba da dadewa ba muna masu sanar da ku gidan sarauta season 3 episode 1 zai dawo muku da izinin Allah, mun gode sai ku subscribe din tashoshin mu domin sanar da ku wasu abubuwa da suka shige muku duhu game da fina-finai masu dogon zango, ga dukkanin wasu abubuwa kuma da kuke da buƙatar tambaya a kansa ko kuma nema za ku iya ajiye mana a comment section, kuma ga waɗanda ya kasance an samu kalubale ma'ana mun saka musu wani dan shot haka na fin kuma daga ƙarshe fin din ma'ana bai cika ba, ku yi haƙuri, ba ma yin hakan domin cutar da wani ko kuma cin mutunci wani ko kuma yin wasu abubuwa, muna yin hakan ne domin za mu ɗora muku fin daga yadda aka tsaya, kuma sai mu ma'ana ƙarasar muku ma'ana sai mu a ƙarshensa in ya zo kuma sai mu ɗora muku bayani akan yadda na gaba zai kasance da kuma wasu dan sanarwarmu, sakamakon in za mu isar da saƙo bai cika tafiya kai tsaye ga al'umma game da sharhin fina-finai ba tare da ya kasance ka ɗauki hankalinsa da ma'ana fim ɗin ba, to idan ya je kan gaɓar da za ka isar musu da wannan saƙon to sai ka bayyana ka isar musu da wannan saƙon, amma wasu suna ƙorafi akan hakan baya musu daɗi, to muna masu ba ku haƙuri, ba ma yin hakan domin cutar da wani ko dan wani abu, ma'ana dai muna yin aikinmu ne dai, don haka muna addu'a Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya, Allah ya ba wa marasa lafiya lafiya, mu da muke da lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, iyayenmu da 'yan'uwanmu da ƙannenmu musulmai da suka riga mu gidan gaskiya Ubangiji Allah ya sa sun huta mu wanta mu ta zo Ubangiji ka gafarta mana, mun gode da kasancewa da mu, ku ci gaba da subscribing din tashoshin mu domin duk wani abu da kuke da bukata game da series wanda ya shige muku duhu ko wani fim din ma kun rasa ci gaban sa wasu abubuwa da dai sauransu, insha Allah za mu warware muku da izinin Ubangiji, za ku iya ajiye mana bayananku a comment section, mun gode sai mun ji ku. Assalamu alaikum ma sauraron mu, barkanku da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. To ina masoya shahararren
fim din nan da ake haskawa a tashar Sarah Movies, wato labari na. Kamar yadda wasu ku da dama suka sani, mun ɗauki tsawon lokaci da dama muna kawo muku sharhi game da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango wanda ake haskawa a tashar Sarah Movies da kuma sauran fina-finai masu dogon zango irin su Gidan Sarauta a cikin biyu da dai sauransu. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce an tsaya a inda wannan Maryam da Dr. Asiya suna zaune, take nuna mata cewa, ma'ana dai take mata nuni da ta ba ta damar da ta auri mijinta mai nasara. Duk da ma hakan ta iya yiwuwa, in ita tana da ra'ayi akan aure mai nasaran, shi bai zama lalle a ce shi yana da ra'ayi ga ma'auranta ba. To, kada mu cika ku da surutu, ba nan ne kawai ba, mun zo mu ɗan yi ɗan takaitaccen sharhi ne game da filin labari na kuma da Gidan Sarauta. Kamar yadda makallatan labari na kuka sani, labari na fim ne wanda ya yi shura a arewacin Najeriya, wanda ya taka muhimmiyar rawar da ba kowane fim ne ya taka ba. Duba da a cikin ƙanƙanin lokaci labari na yake samun makallata sama da miliyan ɗaya ko kuma 900,000 da dai sauransu. Kamar yadda kuka sani, labari na an faro shi da labarin Sisimayya, ma'ana Nafisa Abdullahi da Mahmud Lokman Presdo da dai sauransu, wanda farkon fim ɗin Tiryan Tiryan kamar ba zai karɓi ba, kuma sai Allah cikin ikonsa ya karɓa har yanzu ya kasance ya zagaye ko'ina a arewacin Najeriya, wanda fim ɗin har ya ja maganganu da dama, biyo bayan wasu malamai da dama sun ɗan yi ɗan sharhi game da wannan ƙayataccen shiri. Idan dai wasu ku ba ku manta ba dai, a previous labari na da ya wuce na baya, labarin yana ba da labarin Sumayya ne da mahaifiyarta Hadizan Sima, yayin da ta bayyana tana fama da rashin lafiya. Sumayya ita kuma tana yunƙurin fafutukarya za ta yi ta nemo mata kuɗin da za a siya mata magani, inda har take zuwa wajen wani mai kemis, idan ba ku manta ba, ta ya zuwa tana ƙoƙarin ya taimaka mata da ya ba ta bashin wannan maganin, daga baya za ta kawo masa, amma dai ya ƙi yarda, sai dai yana neman ta bashi dama domin wani aikata wata alfasha kafin ya kasance ya ba ta wannan abu, inda dai ta ƙi ta yi reject ɗin buƙatarsa, ta ci gaba da fafutuka. Baya ga takon saƙa da suke yi da Garzali Miko, shi ma yana yunƙurin kusantarta da Lalata, inda har ta kai ga ta bar shi haka da murfin tukunya ne. Idan dai ba ku manta ba, wannan na bako ɗan taƙaitaccen sharhi ne game da labari na wanda ya wuce, zan iya cewa shekara ɗaya baya da wani abu ko shekara ma biyu, inda daga nan aka yi ta takon saƙa har aka zo, in ba ku manta ba, har su Laila Taku, wato Maryam Waziri, yayin da Mahmud ya kware mata ta dinga dai kashe masa kuɗi dai da dai sauransu. To, makallata wannan ƙayataccen shiri, ko a naku ganin shin kuna ganin mai nasara, shin kuna ganin mai nasara zai amince da buƙatar Maryam game da ya auri Dr. Asiya, kwaje mana a comment section. Baya kuma ga haka, game da wannan ƙayataccen shiri da ake haskawa shi ma wanda ɗan wani labari na ne, wato Gidan Sarauta, za ku kalli an ɗauki tsawon lokaci ba a haska muku wannan ƙayataccen shiri ba, ma'ana dai sun tafi hutu dai na ɗan wucin gadi haka, domin sake ƙayata muku fim ɗin duba da yanayin yadda kuke matuƙar buƙatarsa ko kuma kuke bibiyarsa. Menene ƙayata fim? Lokuta da dama a kowane fim da ya kasance da ake saki na series, ma'ana fina-finai na masana'antar shirya fina-finai Hausa na Kannywood, kuna ta comment, kuna tofa albarkacin bakin ku game da wannan shirin fim. Biyo bayan akwai wasu ƙorafe-ƙorafe ba da na yi bincike na kalla ana yi akan fim ɗin Gidan Sarauta, game da fitaccen jarumi kuma mawaƙi a masana'antar shirya fina-finai Hausa na Kannywood, wato Umar M. Sharif. Biyo bayan role ɗin da ya taka na ya auri matar ƙaninsa, to mutane da dama sun yi ƙorafi akan wannan role ɗin da ya taka, suna ganin ya za a yi a yanda ma'ana fim ake yin sa a madadin ilmantar da mutane, kuma ya za a yi su nuna ma'ana su halartar da fim, eh za ka iya auren matar ƙaninka, ma'ana in ya sake ta kuma wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. To, ni dai a tawo fahimtar, kamar kuma yadda na san mamallakin wannan fim, Abba Bashir Mai Shadda da dai wasu sauran mashirya wannan fim, kama daga Sayarmi Alinuhu da dai sauransu, suna bincike sosai da kuma yunƙurin tacewa fina-finansu, ta duba da ma'ana dai ta yanda
ba ta yadda za a ce ya taɓa darajar addini, ko kuma sun nuna sun halatta wani abu wanda ya kasance koma bayan addini. Duk da ma akwai menene ana samun ɗan kurakurai, kuma kowane ɗan adam baya rabuwa ma'ana da kuskure, dole wasu abubuwan heri uzuri haka. Amma dai ina kyauta zaton dai suna iya bakin ƙoƙarin su wajen bincikar abubuwa masu tarin yawa kafin ya kasance sun fara aiwatar da fina-finansu. Duba da karsi wani abin da ya ci karo da addinin mu na Musulunci, saboda duk abin da kake dole sai ana yi ana duba addini haka, kar kana tafka tana warwarewa. Idan ba ku manta ba, gidan sarauta ya fara da lokacin da aka hasko Ali Nuhu ya fito a mai karamin ƙarfi, kuma mai karamin ƙarfin ma ya kiran dattijo sosai wanda ya dan manyanta kuma har ƙarfinsa ya ƙare, yayin da yasa wannan Bintu wato Mummy Gombe inda take taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin da sunan Bintu. Inda in dai ba ku manta ba, akwai lokacin da wannan Abali na ku already kun san dai harkar da ba kai yaya dai yanda dai Abala dai nomal yake, ya taho a mota sai yana jin DJ sai zo ta hamu ga Ali Nuhu, jiki ya dan manyanta dai bai samu damar rubuɗe masa kofa ba, har ta kai ga ya fito daga motar ya zo ya mare shi a gaban yarsa wato Mummy Gombe, inda ita ma nan take kuwa ta yanke shi da mari. Duba da ko a zahiri ba kowa zaka kalli ya taɓa mahaifinka ba, don lalacewarsa a ce kuma kai ma ba tare da ka ɗaga musu hannu ba. Inda dai daga ganin aka yi ta takon saka har ma yunƙurin kashe ta, yayin da matar babansa ta zo ta kaɗa shi gida. To kai dai mu cika muku da surutu. Makalata wannan shiri muna masu baku haƙuri, duba da yanayin ɗan jinkiri da aka ɗauka ma'ana ba a haska muku wannan fim ba, ku kwantar da hankalinku. Duk wani abu da ya kasance ana yi ko wani jinkiri ana yi ne saboda kuya, kuma ana yi ne saboda ƙaunar da kuka nuna wannan shiri. Kuma nan ba da daɗewa ba muna masu sanar da ku gidan sarauta season 3 episode 1 zai dawo muku da izinin Allah. Mun gode sai ku subscribe ɗin tashoshinmu domin sanar da ku wasu abubuwa da suka shige muku duhu game da fina-finai masu dogon zango. Ga dukkanin wasu abubuwa kuma da kuke da buƙatar tambaya a kansa ko kuma nema, za ku iya ajiye mana a comment section. Kuma ga waɗanda ya kasance an samu ƙalubale, ma'ana mun saka musu wani ɗan shot haka na fin, kuma daga ƙarshe fin ɗin ma'ana bai cika ba, ku yi haƙuri. Ba ma yin hakan domin cutar da wani ko kuma cin mutunci wani ko kuma yin wasu abubuwa, muna yin hakan ne domin za mu ɗora muku fin daga yadda aka tsaya. Kuma sai mu ma'ana ƙarasar muku, ma'ana sai mu a ƙarshensa in ya zo kuma sai mu ɗora muku bayani akan yadda na gaba zai kasance da kuma wasu ɗan sanarwarmu. Sakamakon in za mu isar da saƙo bai cika tafiya kai tsaye ga al'umma game da sharhi fina-finai ba, ba tare da ya kasance ka ɗauki hankalinsa da ma'ana fin ɗin ba. To idan ya je kan gaɓar da za ka isar musu da wannan saƙon, to sai ka bayyana ka isar musu da wannan saƙon. Amma wasu suna ƙorafi akan hakan baya musu daɗi, to muna masu baku haƙuri, ba ma yin hakan domin cutar da wani ko dan wani abu, ma'ana dai muna yin aikinmu ne dai. Don haka muna addu'a Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya, Allah ya ba wa marasa lafiya lafiya, mu ma da muke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya, iyayenmu da 'yan'uwanmu da ƙannenmu musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya sa sun huta mu wanta mu ta zo, Ubangiji ka gafarta mana. Mun gode da kasancewa da mu, ku ci gaba da subscribing ɗin tashoshinmu domin duk wani abu da kuke da buƙata game da series wanda ya shige muku duhu, ko wani fim ɗin ma kun rasa ci gabansa, wasu abubuwa dai da dai sauransu, insha Allah za mu warware muku da izinin Ubangiji. Za ku iya ajiye mana bayananku a comment section. Mun gode sai mun ji ku.